barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allah za mu fara koyan da ake yin website. Sun da mun yi bayanin ya internet yake aiki, mun yi bayanin ya website yake aiki. Da next din kuma shine ya ake fara, me ake yi, ake yin website din, ya ake yin wannan HTML din da aka ce, sannan kuma ya ake yin amfani da CSS din, yaya kuma ake yin amfani da Java, duk yaya suke yin aiki. Insha Allah in za a bi mu za mu dan ringa yin darasan na a hankali yanzu ba da cikin bata lokaci ba. Abinda za mu fara a wannan darasin shine me ake da bukata yanzu idan za ka yi HTML, me kake da bukata an za ka yi web design, an za ka zo ka yi website, ka mallaki website ɗinka da kanka, tunda a cikin hankali yanzu za mu yi HTML a hankali, za mu yi Java CSS a hankali, za mu yi Java a hankali, za mu zo za mu yi CSS a hankali, za mu zo za mu yi duka a hankali insha Allah. Za mu fara da Java insha Allah, HTML, za mu zo mu yi CSS, sai kuma mu dawo mu yi Java da izinin Allah. Bayan mun yi Java in time ya yi, sai kuma in Allah ya yarda sai mu zo mu yi bayani menene content management system. A cikin su shine za mu yi magana akan Drupal, za mu dan taba magana Drupal yake, za mu yi WordPress, za mu ga jumla. So sannan za mu dauka WordPress, za mu yi concentrating sosai akan WordPress saboda shi aka fi amfani da shi, za mu nuna ya yake ake amfani da shi. Amma kafin ka fara ya kamata ka samu background a HTML, shi yasa za mu zo mu ga yaya ake yin HTML nan, kuma kowa na yi mai alkawari in zai bi course ɗin nan za mu koya masa yadda zai mallaki website ɗinsa kyauta, wanda ba zai ringa biya ko sisi ba, ba zai biya kowa ko sisi ba, amma iya space ɗinsa 1 gig ne zai yi kyauta. Amma website ɗin ba shi da suna, sai dai a ba shi subdomain. WordPress sun ba da free website for life, za ka iya design na website ɗin, za ka bi mu in Allah yadda muka zo kan WordPress, za mu yi WordPress na kyauta. Akwai wanda ake yi na ka biya hosting company ka je ka installing WordPress ka yi, akwai kuma wanda za ka zo kamfanin WordPress ka yi, akwai kuma wanda za ka zo ka samu ka yi downloading local server ka aje akan a computer ka, wanda za ka zo ka installing WordPress ka ringa developing ɗinka ba tare da kana amfani da internet ba. So da duk wancan in za ka yi WordPress in guda biyu duk kana buƙatar internet, amma wanda za ka yi using local abu za ka yi. To me buƙatunmu, me ya kamata mu fara samu idan za mu fara website? Shine ba tare da bata lokaci ba, idan muka je Google, inda website in kana so ka web design ka zo ka yi akan kwamfuta, ba wai ka dau waya ka ci komai sai da waya ba. Akwai abin da yake ba zai yiwu da waya ba, dole unique a laptop. In za ka bi wannan kana buƙatar ka je ka samu laptop. Kuma yanda ake download a install abin da za amfani da shi ba kamar yanda kake shiga app store bane kai downloading abu ka saka. Me muke buƙata? Farko muna buƙatar Google Chrome. So ni ina da Google Chrome anan, amma dai zan nuna mana yadda ake samo ta. In ka zo ciki za ka rubuta Chrome ko ka rubuta Chrome. In ma iya Chrome ka rubuta sun san dai dole in ma iya Chrome ka rubuta sun san dai Chrome browser kake nema, za ka yi downloading. In kai searching a Google za su haka nan, in ka taba zai kai ka pejin da Chrome take directly, ka je ka yi downloading. Kana budewa za su nuna ma browser. To saboda ni misali ni ina da ita akan kwamfuta, to za su kara min da abu, su ce mun ko ni update nake so, zan yi updating ne. Mun gani an ga yanzu gashi sun bayar, kawai kana taba nan wajen za ta yi ma downloading. Yanzu ina tabawa za ta tafi yanzu ta gefe, kun ga ta fara downloading ta nan site din. Su za su gode min duk da kayan su na dauka kyauta, amma za su yi mun godiya. So zan yi canceling saboda ina da shi already. Za su yi ma godiya ma kai downloading abin su za ka yi amfani da shi. So wannan kenan. Bayan mun yi downloading bata ma tsaya ba, gashi tana yi. So bara in kyale ta dai ta gama. Bayan mun yi downloading sai mu zo mu installing. Kuma ba wani abu bane ba installation din, kawai kana bude ta, in ka ce ta zo ta yi maka installing za a yi ka ce run, in ta za ta zo ta bude ka bi steps, kawai ka je ka installing next za ta yi haka, amma sai da internet. Zana gani za ta yi downloading dinsa, za ta saka. In ta yi downloading, tunda ina da ita ta is up to date, ba za I don't want to do it, kawai na nuna yadda ake. Haka ake, in ka barta ta gama za ta yi maka installing. That is wannan kenan. Sai abu na gaba me muke bukata. So bayan mun samu browser, din kana da sauran browser za ka iya amfani da su, amma Google
Chrome tana da matukar amfani ne, shi yasa na yi recommending cewa duk wanda yake so ya zama web developer saboda tana da development tool kamar yadda za mu nuna yadda ake inspection na site, duk zan nuna mana insha Allah sannan hankali. Abu na gaba da muke bukata an za mu fara web design shine muna bukatar abin da yake na kyauta shine Visual Studio Code. Muka sa VS Code open source software ne daga Microsoft Corporation, kamfanin Bill Gates su suke wannan abar. Ana amfani da ita domin yin softwares da dama. Mu ma da zamu web development inda ci website in kaga da an baka download duk wa'annan ba za ka yi amfani da Notepad, za ka yi amfani da Notepad++. So amma ita me yasa muke da buƙatar ita wannan abar? Tana da wasu abubuwa da dama da yanzu in dai zamu web design za mu ga amfanin ta, za ta mana abubuwa da dama. Shi ma idan muka taba za ta kawo mu nan gurin, za mu gani idan Apple kake da ita za mu yi amfani da wannan, idan kuma Linux kake amfani da shi za ka yi amfani da wannan, idan kuma Windows ne za ka yi amfani da wannan. Nan za ku ga wasu nambobi a rubuta 64, su karka je ka ce za ka yi downloading gashi na an sa ko Windows 10 ko Windows 11 wannan zai. So akwai abin da muke duba a jikin kwamfuta, akwai abin da ake cewa system properties, shine za ka zo cikin kwamfuta ka duba ka yi downloading ko kuma ka bude cikin kwamfuta ka, shine misali ka bude cikin PC kamar ka zo wannan this PC din, ko ka bude jikin ita kwamfutar taka, shine idan ka bude ka sa this PC, idan ka bude ita kwamfutar taka ka duba properties na kwamfutar ka, ko kuma ka bude, anyway let me quickly open this. Yanzu in ka bude kwamfutar ka haka, daga sama na yi yanki screen ɗina ne na rufe wasu abubuwan. Daga sama akwai inda aka rubuta kwamfuta, kana amfani da Windows 11 ka taba kwamfuta zai bude maka nan gurin. Idan ya bude maka nan gurin za ka taba system properties. In ka taba system properties, a nan zai gaya ma irin software da za ka iya amfani da shi. Za ka duba nan wajen system type, ka gani 64-bit ne. So 64-bit kaga muka yi downloading wancan zai mana aiki. Ana ake duba how many gig RAM ne, wace irin kwamfuta ce, Intel processor ne, wani irin abu ne akai, in ma menene akai za a gani, wani irin Windows ne akai za a gaya ma gashi Windows 11 ne akai. So kaga daga nan ka san me za ka je kai downloading Windows 11 64-bit. So tunda mun san abin da za mu downloading sai mu dawo, ka gani nan muka taba wannan zai mana kenan, ka gani 64-bit kuma Windows 11. Saboda in 32 ne sai ka gaya mata 32-bit kake so amma tun da yanzu 64 ne sai kawai mu ce download. Muna taba na automatic zai tafi downloading, kuma su ma su yi mana godiya, sai mana thank you for downloading VS Code. Shi ma kun ga ka duba nan gashi ya tafi yana yi, shi ma zan yi stopping ɗinsa saboda already na riga na yi, ina da shi, so bai kamata ita asarar abin nan ba. Idan na je download folder ta, an ka gama zai zo gashi, zai zo download folder, a gani zai zo download folder, gashi a download folder, you double click on it. An kai double clicking kawai ka ce run. Za mu sauri mu ending wannan abin saboda magariba ta yi. I already have it installed, shi yasa yake ganin yayi detecting cewa akwai a kwamfuta. Haka ake dai normal installation na wani abu. So ga VS Code ɗina, kana gama installation haka VS Code zai bude akan kwamfutar ka. Wannan shine VS Code, yana tambarin infinity. Yanzu gashi nan ya bude, wannan shine welcome screen, wannan shine VS Code. So in za ka yi amfani da VS Code akwai wasu extension. Abinda ake ne cewa extension shine wani abu da yake ƙara wani functionality. So ko baka nemo shi ba za ka yi aiki da ita haka. Amma menene mu da za mu yi amfani da, mu da za mu fara web design, akwai extension kwaya biyu da muke bukata da za mu fara amfani da su. Shine in muka zo kun ga na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, ga wannan mai yaya ukun, mai yaya hudun kai, ɗaya yayi gefe, shi za mu taba, shine wajen ƙara extension. Dole kuma wannan baya yiwuwa shi ma sai da internet. Sai mu rubuta mu ce live server. Live server za mu ga amfaninta idan mun zo nan gaba. Su ne wayannan abin da muke so za mu installing. Live server iri-iri ne, ga wannan ga tambarin ta, muka taba za ta bude, za ta nuna mana ni na riga na yi installing wannan live server. Shi za a sa, wanda baka installing ban ka taba ga yanda zai nuna ma live server, amma ba wannan 5 star din ba ita muke nema ba. Za ga wannan abin install, kana taba kawai zai ma installing a ciki. Yana gama installing
za ta zama haka. So na yi yanke screen dina ne, akwai wurin da na rufe a kasan screen dina, in mun zo next lecture zan kai har wurin za a ringa gani. To shi yasa da za a gane menene live server in ta zo ta sa ran da za mu fara coding next class din mu za mu sai abu na biyu da muke bukata shine za mu install din free tier. Za mu da ƙara extension din nan free tier, za mu installing free tier shine wannan, shi ma haka za mu installing wannan free tier code formata din. Abin da yake yi kamar yadda hoton yake jiki shine yake dan karawa, in kana coding zaka ringa gani, in ka zo nan wannan function din zaka ga kalarsa daban, in ka zo ka sa div kalmarsa daban, ka zo wajen rubuta header za ka ga kalarta daban. Wannan shi zai ringa bambance ma dan ka ringa gane nan header kai, nan nan tagging kai, nan kuma element ne, wannan complete sun yakin da shi ake cewa element ko wannan tag ne, wannan kuma content ne na cikin element. So diya ya za a yi mu gane wannan div ne, wannan menene, duk kowane tag in kai za ga kalarsa daban. In ka zo ka sa class zai nuna ma, in ka zo ka sa id zai baka kala, in ka je kana yin css zai ma, in za ka zo ka ƙara java zai nuna ma. Shine amfanin wannan free tier. Su ne basic abubuwa da ake yin amfani da su in za ka duk wani abin ka zo wani functionality ta nan ake ƙara extension. So what is next? Da ka zo ka gama wannan sai mu dawo nan, in muka dawo nan muka rufe extension ɗinmu, yawancin ka bude ta haka za ta zo tema. Yanda ake farawa shi ba kamar sauran abu bane za ka zo ka ce new kawai ka je ka ce za ka fara new file. What you need is that you need to open an folder, saboda dole shi website ana kirkirar folder ne duka ka tara files ɗinka gaba ɗaya, kamar file uku nan da muka ce suna zuwa, to dole ka yi folder da za ka haɗe file ɗin nan waje ɗaya, image waje ɗaya, duka haka ake yin website. Yanda in ka je za ka tura shi wajen wanda za su yi maka hosting, wannan folder cancakas za ka ɗauka ka kai ta wajen saba a saka, yadda duk wanda zai visitin website ɗinka sai a turo mu wannan files ɗin gaba ɗaya ya gansu. To yaya ba haka ake fara kai tsaye ba zuwa za ka je ka ce file new, tunda din na ya rufe wani abu ba a ganowa, iya inda na tsaya a screen, iya inda na zaɓa screen ɗin ya nuna kenan. So sai mu taɓa wannan nan wajen mu ce open. An muka ce open zai kawo mu cikin kwamfutan mu, in ya kawo mu cikin kwamfutan mu ga dama a cikin document za mu zo mu bude a cikin document, sai mu zo mu taba nan gurin mu ce new. Idan muka ce new sai mu baci suna, misali dokar website sa fi so komai in koyar da shi standard. Website folder da ake dauka ake sa website a ciki ita ake kira public folder. Misali mu ce public, na rubuta public, in na rubuta public a ganin zoom, in na rubuta public na yi selected ɗinta kawai sai in ce select, za ku ga automatic za ta kawo, za ta canza screen ɗin gaba daya. Kun ga folder ta zo, kun ganta nan public folder. Sunan wannan shine abu na farko da ake fara budewa kafin ka fara kirkirar file. You need to have a folder. In ka samu folder, da next thing da za ka yi, saboda sallah kawai zan bude, zan yi adin din file din da muke bukata. Da next class in mun zo HTML din za mu fara. Next me zani shine zani clicking akan plus sign din nan na farko, ko mu taba nan ko kuma mu zo direct a jikin, sai mun zo mun yi, ba za mu ringa ganin suna fiyar ba, sai mun zo gurin za mu gani wannan na farkon new file din nan muna tabawa a ringa kula bayan kun ga layika ne. To a lura zan rubuta standard abu da ake fara yin amfani da shi shine kalmar index, index.html. haka ake saving. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. An kira sallah zamu je mu sallah in Allah ya da nas abinda zamu fara nuna HTML. haka nan yanzu mun bude file din mu da mun zo next abu da zamu fara HTML. in Allah ya da in ana bibiyar mu za a koyi yadda ake web design. zamu fara tun daga HTML, in Allah ya da zamu yi CSS, zamu yi Java. Wassalamu alaikum.